Mars on the microphone. Hey, Mr. D. Malava Maria, Pupila Kechitawa. Da sanyi safiya na fito gida, sauri na ke da na je na tada studio, wato inda ake mini kiɗa. Sai na ji yau sauti tamkar an kaɗa jita, murya ce babu gare gada. Oh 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 oh, ai ai ai, ashe murya ce ta Mariya. Dan so a ce soyayya da ke riba ce, rabu da ke asara ce a takaice. Sankiyana a rina ciki ya sira ce, auren kashi na yi buri a takaice. Mariya, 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 Mariya. Malava Maria, Pupila Kechitawa. Ni aure gida na huta, duka na kwanci ranar zamanta. Zaman kaɗaici na fice ta, yawan kewa ki shige ta. Da na ji yunwa sauri tukunyana sun zaki ɗauri. Dan na san ki da hanzari wajen nuna love.